لله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله sahiba jamila kin zo wurina kuma kina kuka faɗi me kike wa kuka ka sani cewa duk duniya banda wanda nake so bayan kai kadai nake so haƙiƙa amma ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka saboda na san mai biyu ne ƙarshen haɗuwa ta da kai subhanallah subhanallah sahiba jamila kamar ya sahiba jamila menene damuwarki faɗa mini jiya ne ba ni da lafiya subhanallah aka kai na asibiti bayan mun je asibitin aka yi min gwaji bayan an gama min gwajin shine aka ce wai mi wai ina da wannan cutar ta kanjamau ban ji me kika ce ba sahiba jamila kina dauke da wata irin cuta kuma ustazu kai karan kanka kai shaida ne cewa ko kusa da wani ɗa namijin ba na zama ina jin a tuwon gidanku kika ci don kutumar ubanki ba ustazu ni ce fa sahibarka jamila kin janyo uwarki da kanwar uwarki daga kan gadar gudul babbar gadar ba karamar ba haba ke in kika ƙara ce man